يكون من أشهر شو أبوس الله موني برسو تيبو كاو بنزن نمو لدوك وين دا سوك إيماني دا سو أرائيما الدنيا موكو مزامو آغر رمسو رانم دا زا أسيح نمو الله رانم تاشي كياما ناشي داوا بابو ساكي أدين باو تاوالي رسكي أسي الله شكرني بيدا أبو كنتاريا ناشي داوا شغبان قليتا النبي الرحمة النبي محمد باوم الله ني منزوم الله ني cikamakon annabawansa ne zababbe ne a cikin manzannai amintacce ne cikin amintattu annabin rahma mai ceton al'umma mai yayi damuwa da baki ciki wanda ke fidda mutane da izinin ubangijinsa zuwa haske ga barin duhu shi ne wanda aka aiko shi da shari'a da hikima wanda aka karfafe shi aka ba shi bushara cewa ubangiji zai baka kariya ubangiji kuma zai kiyaye ka ga dukkan sharrin masu sharri ubangiji madaukaki sarki sharrafa kadrahu ala sakirin halki ya daraja darajan annabi muhammad a kan sauran dukkan halitta baki daya sa'an nan kuma ya riki alkawari kan karfa wa dukkan annabawa a kan idan suka riki annabi sallallahu alaihi wasallam za su taimaka mishi su agaza mishi Allah yana faɗa a cikin littafinsa mai girma wai za a zallahu misakan nabiyina lama ace tukun min kitabi wa hikma summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latuminun bihi wa latansurunna qala a akramtum wa akhastum ala zalikum isri qalu akramna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin wannan manzo wa huwa habibullahi wa khaliluhu shine masoyin Allah shine badadayin Allah shine aminin Allah akan wayin shi manzo ne daga Allah madaukake sarki zuwa ga dukkan halitta baki daya akramahul maula ajalla karamati Allah madaukake sarki ya girmama shi matukan girmamawa bal huwa akramul khalqi ala rabbih bal dukkan wata halitta to manzo Allah ya fi shi daraja abun Allah madaukake sarki shi da wanda Allah ya alkawalin nasara ya alkawalin taimaka wa mabiyansa laulahu ma khuliqat shamsu wa la qamaru ba don annabi muhammad ba da ba halici wata ba balle halici ba halici rana ba balle ai wata da duniya ba ta da wani tasiri ba don annabi muhammad ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine addahi ila sabili rabbih bil hikmati wal mawizati hasana shine mai kira zuwa ga addini mai kira zuwa ga hanyar nan ta ubangijinsa da cikakken hikima sa'annan kuma da sarin kalma ta wa'azi kyakkyawa wanda zai ja hankalin duk wanda ke da karamin hankali da imani ya karbi dawar nan da annabi muhammad sira da aminci ya tabbata gare shi tare da alayensa da sahabbansa wa'inda suka yi imani da shi suka yi koyi da shi suka yi biyayya da hasken da Allah ya zo tare da shi Allah ka samu a cikin wannan jama'a a rayuwarmu na duniya da kuma tashin kiyama al'umma annabi muhammad ku ji tsoron Allah matukan tsoron Allah ku ji tsoron Allah matukan tsoron Allah ubangiji yana suratar da kukansa ku ji tsoronsa wa yuhazzirukumullahu nafsa wa ila allahi al-masir wa yuhazzirukumullahu nafsa wallahu ra'ufun bil ibad Allah da kansa yana cewa ku ji tsorona bayi ku ji tsoronsu ga Allah za ku koma shi ce saka muku al'umma annabi muhammad na yi muku nasiha da biyayya ga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin duk abin da ya zo da shi babba da karami wanda ya maka dadi da wanda bai maka dadi ba alheri duka yana cikin riko da abin da annabi ya bayyana a hannunsa ya zo muku da shi dukkan sharri a cikin abin da ya saba ma abin da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi al'umma annabi muhammad wajibi ne a kanmu a kan dukkan jama'ar musulmi a duk inda suke su kare annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkan izgili mai izgili wajibi ne a kanmu mu kare mutuncin manzon Allah da duk abin da Allah ya ba mu na kowa bal wajibi ne a kanmu kamin mu kare wani mai izgili ya mai izgili tukuna mu magana mu kare mutuncinsa mu girmama shi matukan girmamawa annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama wajibi akan halitta duka
sugirba baki saboda shi yazo ya fidda su a cikin wannan hasari da suke ciki ta duniya ya kawo musu adalci ya sanya a gaban su ya fidda su cikin duhu ya sa su a cikin haske dole ne mu yawai tasirati akan wannan banzo a cikin kowane lokaci a kuma kowane hali annabi Muhammad shine annabi da annabcin shi ta wajaba a kansa yana annabi tabbatacce tun Adamu na sakanin rai da gangan jiki sunansa yana rubuce al'arshi tare da sunan ubangiji ubangijin nan guda daya wanda shine lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad amma a al'arshi tun fil azal akwai sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam rubuce tare da sunan Allah hakika Allah madaukaki sarki rafa'a zikrahu ubangiji ya daukaka ambaton manzon Allah da girmansa fala yuzkaru illa zikra ma'a ba ambaton Allah a ko ina sai an gada da sunan annabi Muhammad a duk lokacin da mai kira sallah yace ashhadu an la ilaha illallah sai ka ji ya ce wa ashhadu anna muhammadan rasulullah a kada ikama in ka ji ya fadi wannan sai ka ji ya kara wa ashhadu anna muhammadan rasulullah a duk lokacin da khatibi ya hu minbari ya ce ashhadu an la ilaha illallah sai ka ji ya ce wa ashhadu anna muhammadan rasulullah bal shine wanda Allah ya ce wa rafa'na laka zikraka mu ne wanda muka daukaka ambatonka a koyi ubangiji madauki sarki ya girmama shi ya mai da shari'an annabi sallallahu alaihi wa sallam ta share dukkan shari'an kowane annabi da ya zo kafin annabi Muhammad wallahi da annabi Musa na da rai wallahi da annabi Isa na da rai da sun yi koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ta kowane irin bangare a kuma duk abin da ya ba su umarni ba su da nasu sai dai su bi annabi Muhammad shi ne wanda yake fadiwa yake cewa لو كان موسى حيا ما وسعه الا ان يتبعني ولو ادركت عيسى ما وسعه الا ان يتبعني اجى النبي محمد صلى الله عليه وسلم يجي النبي موسى دا ينا دا راي بي دا وتا ايكي سي دي يبي ني دا دا اسكي عيسى والله دا بي ايكي سي دي يبي يجي النبي محمد صلى الله عليه وسلم محمد رسول الله شيل المنصور بالرؤم مسيره شهر الله مدوكي سركي يا تيمكي النبي دا وتا ايرين نصره duk garin da suka ji manzon Allah na zuwa kan ya kai garin da shekara guda kowa ya firgice kowa ya san kamar ya shiga uku kowa ya san kamar ya shiga cikin tashin hankali ubangiji ya ba shi littafi wannan littafi nan zai dawwama har zuwa ranar tashin kiyama bar shi ne wanda Allah ya kebance shi ya aiko shi zuwa ga dukkanin halitta baki daya kowane annabi ana aikan shi ne zuwa ga al'ummarsa wa ila adin akhahum huda وإلى ثمود أخاهم صالحا لقد أرسلنا نوحا إلى قومه وإلى مدين أخاهم شعيبا أما النبي محمد وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا كي النبي محمد صلى الله عليه وسلم بما أيكيك با فشيك تبك الحليتا تبك باكي ليا باب وتحليتا متنكو الجنة دسوك سورة أرايوا أيو bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana face annabi Muhammad shine annabi su shine manzon su idan ba su yi biyayya ba za su halu da Allah ranar tashin kiyama su shiga a cikin sananne kushi wannan manzo shine wanda muke kira ku yi masa biyayya al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ubangiji ya aike shi zuwa dukkan halitta shine sahibu shafa'atil uzma ranar da girgiza ta girgiza a filin kiyama babu mai ceto ba wanda ya isa ya gaban Allah shi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam randa mutun sai gudu ya bar uwarsa da ubansa ya rabu da ƴaƴansa ya matansa yawma yafirru al-mar'u min ahlihi wa ummihi wa abihi wa sa'ibatihi wa banihi li kulli mar'in minhum yawma idhin sha'un yughni randa za a tafi wurin annabi Adamu ya ce ban iyawa a ce Nuhu ya ce ban iyawa a ce wurin Ibrahim ya ce ban iyawa Musa ya ce ban iyawa nan je Isa ya ce ni ina da magani kun san magani ku nemi Muhammadu Rasulullah a ranar manzo Allah zai sai ya ce ana laha ana laha shine sahibu shafa'atil uzma duk kowace halitta Adamu da duk wanda an karkashi sa suna karkashin tutar dan Muhammadu Rasulullah shine wanda idan an tada halitta farko shine wanda kasa za ta sake ya fito annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine imamul anbiya wa khatibuhu shine shugaban annabawa shine wanda zai tsaya gaban Allah ranar tashin kiyama ya ceci dukkan wani annabi kamin sauran halitta
alokacin da kowa yi kaci barkacin komai alqur'ani yana cewa wa khashiatil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa ranar tashin kiyama idan an taso kowa yayi sit yayi zugul ban abinda kake ji sai dai taka takalmin mutane gurin ka san idan sojoji sun fito suna tafiya aka yi sit ka ji kamar suna zim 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 to ba abinda zaka ji ranar tashin kiyama sai wannan a lokacin da ake cikin wannan sanani ba wanda zai cece al'umma sai Muhammadu Rasulullah. Akuma annabi Muhammadu. Wannan manzo shine wanda muke kira ku yi mishi biyayya kai da kafa a cikin duk abin da ya zo da shi. Duk wanda ba shi ba idan ya saba mishi ku saba mishi. Allah madaukakin sarki ya shar'anta zukatan nan da annabi Muhammadu. Ya karfafe shi da mala'iku da ruhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi mu'jizoji masu girma wanda hutuban mu nan gaba akan waɗannan maganganun za su zo. Allah madaukaki sarki ya sarkake annabi da dukkan wata irin dauda. Tahharahu Allah min kulli danasin wa aibin wa nasa'a min kalbihi kulli shakkin wa raibin. Allah madaukaki sarki ya sarkake annabi Muhammad ga kowane irin dauda ga kuma kowane irin aibi. A kamalan jikin mutum manzo Allah cikakken mutum ne jikinsa ba a yi ko ina ba inda zaka duba a jikin manzo Allah ka ce da ido gane da ya dan yi girma ko da ya dan yi kakkan ko da goshin da ya zo gaba ko da ya koma a ko ina a inda ake neman sifa haka Allah madaukakin sarki ya shifa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sannan a zuciyarsa babu shakka ko gaggani babu kwakwanto lam yazal yattakilu min asrabi tahir ila arhabi tahir wanzu Allah sallallahu alaihi wasallam a tun kasancewarsa haske na ubangiji da shigarsa a bashariya yana fita daga soso mai sarki zuwa ma'aifa sarki tun daga adamu da awwa har ya kai zuwa ga abdullahi da amina sallallahu alaihi wasallam muhammadur rasulullah dangi annabi muhammadu sune atharul ansabi wa azamuha dukkan wata dangi to dangin manzo Allah ya fi dangin kowa da kowa yana cewa fa ana khairukum nasaban wa ana khairukum nafsa inji annabi Muhammad duk wani dangi dangi na tafi dangin kowa duk wata rai rai na yafi kowa a wurin Allah inji Muhammadu Rasulullah ubangiji ya dauka shi ya girmama shi Allah madaukaki sarki ya kare annabi Muhammad da zuri'ansa hal adamu gabarin auren banza na jahiliya ko wata kaka cikin kakannin annabi imma namiji ko mace ba ko guda da ya taba yin zina inji annabi Muhammad yana cewa wulittu min nikahin la min sifahi annabi Muhammad yace tun kakannina kowa da aure aka haife shi ba haife ni ta hanyar zina ba inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ubangiji madaukaki sarki ya kiyaye shi da dukkan wata irin nauyi har zuwa lokacin da zai bayyana a duniya ya bayyana badaran muniran wa sirajan munira annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a duniya yana cikakken wata mai haske yana cikakken rana mai haske zuwan manzo Allah duniya dukkan wata gunki ta ce yau ta gama yawo domin wanda zai kakkarya ta ya bayyana dukkan annabi dukkan wani dai mai kira zuwa ga shirka da Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nashi ta kare ubangiji madaukaki sarki shi ne wanda ya samar da wannan manzo zamanne zababbe ya cika mishi cikakken hankali bal min anfasil kaba'il wa huwa anfusuha ya fito cikin kabilar da suka fi kowane kabila daraja a wurin Allah to shi kuma ya fi shi Muhammadu Rasulullah min ar'asi shu'ub wa huwa ar'asuha ya fito cikin samari masu sada a cikin masu sada shi ya fi kowa sada annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamilan fi zatihi wa sifatihi cikakke ne a zatinsa cikakke ne a cikin sifarsa sannan ubangiji ya kiyaye annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin motsinsa da tafiyarsa da lokacin da ya zauna ubangiji ya ba shi isma lokacin da ya kadaita da kuma lokacin da yake cikin mutane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya girma a tsakanin al'ummarsa da amana hal mutane su suka ce da shi sadiqul amin wannan annabi wannan manzo yana fuskantar ubangiji ne da zuciyarsa da gangan jikinsa a wurin ibada bal ya kasance kamin Allah ya aiko shi duwatsu idan sun gaishe suna mishi sujjada duwatsu idan sun gaishe suna mishi sallama
duwatsu ni sunga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.